Bajimi ka gagara dan marke. Dan baka da fushin kowa. Ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kai da. Bajimi ka gagara dan marke. Ka gagara dan marke. Dan baka da fushin kowa. Ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kai da. Ya masu fushi sai can baya, mai murna ka fito fili a salon aikin kwakwan sanda. Ka gagara dan marke. Daga sabon aikin wanya, masu biya da tuwon girma to ku tsaya da ku sha lagwada. Ka gagara dan marke. Mai raba gardama dan marke, ga jirgi na fitan sa'a wanda ya ƙi sai ya kwana gida. Ka gagara dan marke. Ai ka gagara dan marke. Kada an garan bakin tulu ba za a yi maka wargi ba. Ka gagara dan marke. Faɗa da aljan ba daɗi inda ya harwa a rame ba za a yi kuma ba. Ka gagara dan marke. Ai kowa ya raina zawaci to ƙarshe na ya bai kyawu ba zai shiga kucewa ba. Ka gagara dan marke. Kuma kowa ya raina limami to sallah ta ya ba kyawu bai kamata a daidai ba. Ka gagara dan marke. Kuma mai ilimi in bai aiki ya zama kwaɓin alkaki ba za ya yi masa rana ba. Ka gagara dan marke. Lado lado dan warke ba a yi irin ka siyasa ba zan rai da magada ba. Ka gagara dan marke. Ai dan gado sai ya zarta ba haye kai mata ba balle kaga aji kwaɓawa. Wanne mataki ne Lado bai taka a siyasa ba ko dai ba ku yi karatu ba. Ka gagara dan marke. Karatun a mataki na kansila sai da ya kai har kan sanata karatun a bayyane ba. Ka gagara dan marke. To wai menene na hassada wanda ya fi ka fa ya fi ka Allah wadan shirman wawa. Ka gagara dan marke. A dire shi na rike can ban rike ganyen shukar ba balle in bare bawa. Ka gagara dan marke. Ya ci dace salon gidan hadari inda ya cika ya watse ƙarshe yana sakin tsawa. Ka gagara dan marke. Allah tsare jikan umma babansa daga uban asharaf noma ya kyawu baiwa. Ka gagara dan marke. Masu tunanin za su iya da Yakubu Lado ƙarya ne Allah ya yi mai baiwa. Ka gagara dan marke. An ja dan dole a bar maka babansa Amira zaki sarkin alfarma. Ka gagara dan marke. PDP a jihar Katsina ta kace jikan umma Messi na shaida ne ma. Ka gagara dan marke. Wancan gungun wawaye ne da za su gane manufarka da sun zo na su ba. Ka gagara dan marke. Dan kai baka kyamar kowa tuntuni na so su fahimta taki ne kyawun noma. Ka gagara dan marke. Allah ji kansa masoyinka can za su Lado mai kima Messi na yi rashi nema. Ka gagara dan marke. In ka gagara dan warke dan waka da fushin kowa na ce ka gagara dan warke. Ka gagara dan marke. Bajimi ka gagara dan marke. Dan waka da fushin kowa. Ka zama kwangir karfen jirgi Yakubu Lado ka kai da. Bajimi ka gagara dan marke. Dan baka da fushin kowa. Ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kai da. Bajimi ka gagara dan marke. Dan baka da fushin kowa. Ka zama kwangir karfen jirgi Yakubu Lado ka kai da. Ka gagara dan marke. Ya adin sarkin iko mai mana kuriwa. Bajimi ka gagara dan marke. Wanda ya yi ni cikin jinsin maza bai sana mata ba. Lado baka da fushin kowa. Shi ne ya yi mini ilhama ta waka ba haka jirgi ba. Bajimi ka gagara dan marke. Shi ne ya
Yakubu dan marke subin launin sa kamar moda Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita Allahu ka dinka salatin ka ga annabi mai kyawun asali Bajimi ka gagara dan marke a alaika saka da sahabbansa dan sun rike annabi da hali Lado baka da fushin kowa Allah ka saka hada dan Lado hular kuban kashe dan kwani Bajimi ka gagara dan marke Allah a ciki ka saka hada imana yarda da na kaida Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita to yawa dadi Messi ne ba shata ne aka dan kowa ni inda aikin Lado ne to ban fada shi da warkewa dan tun da na san jikan umma to na bai zama gaya ba a batun wata kuma sai na hau da mashin ko haka na ci gida Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita gaba dai gaba na dan alkhairi gatan yan kurfu da yan radda Bajimi ka gagara dan marke kalangu ka fi ma zaki kai ke sa ya rasa haugada Lado baka da fushin kowa wannan maganar wani yare ne sanin sirrin ta akwai da gwada Bajimi ka gagara dan marke to amma ku yi nazari kuma in ta harɗe ku akwai mafita Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita kudin kulmi ta al'umma a cikin ansar kuce gauta Bajimi ka gagara dan marke wane ne yanzu a jam'iyyar PDP yayi sama yayi rata Lado baka da fushin kowa kuma waye yanzu linzami na jam'iyyar yau kwata-kwata Bajimi ka gagara dan marke ku bar ansar ku cikin zuci sai in mun haɗa a dan marke Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita salga daga shi aikin wanza domin wasa wa kare rana indin masu gudu su fito su gudu ba a canza hoto suna ta neman ba ta wuce amin kada ba ta rike dan mauna Allah raka taki har gona su burgu ba a ji daɗi ba Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita komai nisan jifa kasa ta yi ko dama mai da wani yayyo Bajimi ka gagara dan marke dan shi Lado dan malam ne shi kundin ma duka ya koyo Lado baka da fushin kowa mun san asalin balbela ai cikin fentin ta da kwakwayewa Bajimi ka gagara dan marke bakin ciki bai mata shinge ba farin waje bai mata rana ba Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita Allah da dai ma kariya an hawa umaran baba Bajimi ka gagara dan marke komai da kake mini na gode dadi Messi ne shahe ma Lado baka da fushin kowa na ce baka da fushin kowa dan ka sallamu dan kowa Allah da karo alfarma Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfen jirgi Yakubu Lado ka kaida Bajimi ka gagara dan marke dan baka da fushin kowa ka zama kwangir karfin jirgi Yakubu Lado ka kaita Bajimi ka gagara dan marke Bajimi dan ka baka da gagara dan fushin marke kowa ka zama kwangir karfen jirgi